Kai jama'a, nace ina matan Bungudu, nace ina mazansa, nace ina tsofaffin, nace ina matasan, nace ina manyan, nace ina yaran. Ranar 23 ga wannan wata 2023 din nan ake bukin cika kwana 100 na Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Nace samun wannan bawan Allah billahi allazi al'ajabi ne ko mu'jiza. Nace Allah godiya muke maka. Wannan da kuke ji da gani Honorable Abdulmalik Zubairu yadda yake kokari a cikin garin Bungudu local government abin ni iya ba ni mamaki. Ni ce nake mutumin nan ko da yana da wata kyakkyawar alaka da shugaban kasa shi isa yake ta zuba masa wayannan ayyuka. Nace ka duba irin yadda ikawo taki isa shi cikin farashi mai sauki. Haka mutane suka dinga daukar sai da kasan irin abun banza ta kowane bangare shi ko a jikinsa. Al'umman ne gabansa shi irin ba abin da zai samu ba nace kai bawan Allah nan wai har yanzu ana samun mutane masu imani da jinkai irin sa. Yazo ikwashi ƴaƴansu ikai su makarantu ta ko ina gaya maka cikin maru da Bungudu. La haula wala quwwata kullun sai ya mai albarka ake. Sai kaga an shige gida ana karatun alkur'ani ana sauka ana roƙon Allah ka ƙara taimakon Honorable Abdulmalik. Ga masallatai ga makarantu duka an gina an gyaggyara wasu ta kowane bangare irin ko ina gari yayi fiyat. Cikin kwana 100 aikin da ibillahi lazi sai ka dauka an shekara 8 ana kan kujerar nan. Kullun idan bai kawo magarin Bungudu wani abun alheri ba sai an mai ayatul kursiyo ibati nace kai. Duk wani abu wanda muke da shi cikin rai mutumin nan yadda ka san ya shiga zukatan mu ifat izut iza kudo abubuwan da mu ba mu ma yi tunanin ayi su. Jibirin can da ya wuce haka iraba raguna iraba shanu ta dai koya irin kadda ka cije dan uwanka. Abin da yake bukata al'ummar Bungudu da Maru ya ga sana ta dariya suna walwala irin in kai dariya sai kai sati 70 haka baka ruhe bakin ka ba saboda nishadi. To bawan Allah nan irin sa ake so fatan mu ma i zama shugaban kasa mu ko a jikin mu wannan abin murna ne. Kuma wannan biki da za a yi shi ne a cikin garin Bungudu local government. Sai mun haɗe da ku 23 ga watan tara domin mu jancare mai irin gwado ayyukan alheri na wannan bawan Allah. Jama'a na gode muku kuma ni ne dai na corruption comedian tsohon dan shalin su. Wallahi wannan zangon